kamar kini ban gani ba. Ku yashi so da tsada daga ke ne na shaida, ke nake so akan ki ne zan kawar da duk yan baranda. Fari da Faris nake so kan ki zan dau da kwanso, ya ki taso yar farawan ki zuciyata da soso. Kina da kyawun kamanni son ki ne ke tsamani, ki kadai ce wacce zan iya sadaukarwa da raina. Baki min zani dan a so ki rike ni, ki rike min ne alkawar dan a san kin bani kyauta. Ni na sadaukar da kauna a so ku gane nufina. Farida ta min da tsayuwa wacce can adaba min ba. Ya kyale duk masu cewa ki bar ni wai ba na kaiwa, tunda sun manta rabbana zaya min ba wani mutum ba. Yanzu ga kar ku manta da rabe min ni kyauta, da zanji zancen na kyale domin da ku ba za na yi musu ba. Ya shi fawure sila ne masu zance ku gane, tunda dai rabi ya nufa ne ban gawa zai hana ba. Fari da kin dai na kwalla sai mu gode wa Allah, tunda dai yau rabi ya so auren mu ne ke matsowa. Ba ta so kuskure ne dan kamar dan adam ne, tunda girma yake ya zo ya fitarsa kuma wahala ne. Na zama kurma a kanki zan makance a sanki, na bar gani kuma na daina zan wanda za ya kushe ki kuna. Kushe so hasada ne masu yi sai ku gane, babu kyawu yin hakan tunda kun ga ku ba ku hada ba. Ya san ki zan yi ya komai wallahi ko da kisa ne, ya zabar da duk wanda ba ya so na da ni da ke duniyar nan. Lilzi kaina na bada gare gidan ban da tsada, rike hannu na waje da ni fadar ki canza na zauna. Na watsar so da yayi min je ka huda, Allah ya canza da alkhairi riba ta so yau na kwa